Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa cikin shirin nan mai suna Hidimar Mamuci karo na uku. Idan mai sauraro na tare da mu, mun tsaya ne a daidai inda muka yi bayanin abubuwa 12 da ya kamata mai wanke gawa ya tanada kafin fara wanke gawa. Har ila yau, muna ɗauke da sabon shirin Hidimar Mamuci kashi na uku. Yau ma shirin na kara yin lale maraba wa mai sauraro da fatan alkhairi, tare da ɗaurawa daga inda aka tsaya. Yau ma kamar kullum, shirin dai koyar da mai sauraro yadda ake yin sarki wa gawa kafin fara wanka. Bayan an ɗauko gawan, sai a ɗaura ta a kan gado ko wani abu mai faɗi wanda da a iya kwantar da gawan. Bayan an kwantar da gawan, sai a samo zani ko kyalle mai duhu, sai a rufe gawan da shi don a cire mata kayar da ta yi jinya a ciki ko ta rasu a cikinsa. To amma in gawar tana da taushi ko bata kame ba, bayan an cire kayan jikinta, sai a nemo ruwa mai sarki don yin wankan. To amma in lokacin sanyi ne, an so a dafa ruwan ta yadda ruwan ba zai yi zafi ya cutar da gawar ba ko mai wankan gawan. Ko a samu ruwa mai masakaicin sanyi in ba abin dafawa. Mutum uku ake so su shiga wajen wankan gawan, kuma yana da kyau su zama makusantan gawan in suna da ilimin wankan gawa. In ba su da ilimin wankan, babu laifi wani ya yi, kuma su nemi mutum mai sirri ko mai amana ya wanke musu gawan. Ɗaya daga cikinsu dai ta zuba ruwa, na biyun yana cuccuɗawa, na uku kuma yana taya mai wankan juya gawan ta kowane ɓangare da ake son a juya gawan in an buƙaci haka. Ba a son yawan jama'a a wajen, ko yawan hira ko zancen duniya lokacin da ake wankan. Hakanan an hana yankan kumba ko aski, an so cire kayan kwalliya kamar mannen hanci, auroran hannu da ma sauransu. Duk ana cire su ne kafin fara wankan. Bayan an ɗaura gawar a kan gado, sai mai wankan ya dafa ƙeyen gawan kaɗan, sai ya sa hannunsa ya danna cikin gawan a hankali, saboda inda sauran kazanta a cikin gawan zai fita. Ana yin haka har sau uku don fitar da najasar da ke cikin gawan. Sai a yawaita zuba ruwa da sa hannu a wajen da najasar take ana wankewa. Amma ba a danna cikin mace mai ciki ko wadda ta rasu wajen haihuwa ko wanda wuta ta kashe shi. An hana yi masa wanka, sai a yi masa sarki. Bayan an gama, sai a yi masa alola, sai a yi masa yayyafi da ruwa a matsayin wankansa. Sannan mai wankan ya sa hannunsa ya fara yin ɗahara magawar, ya wanke bayanta da gabanta. An so a yawaita zuba ruwa lokacin ɗaharan, tare da kiyaye siraicin gawan, don an hana runguman al'auran gawa da makamantansu.
ba a runguman al'auran gawa in, akan zuba ruwan ne a kan daidai inda aka san al'auran tashi take, saboda duk abin da yake karkashi ruwan in yayi yawa zai fidda shi. To jama'a masu sauraronmu, yau ma a nan da mu dasa aya domin neman ci gaban wannan shiri. Kana iya lalumo mu ta kan tasharmu a YouTube mai suna Raudatul Ilmu Sumul Akar Makallahu, ke cewa da ku huta lafiya.